Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. ‘Yan uwana muna mai sanar muku cewa za a fara kokowa insha Allahu 23 ga wannan wata. Insha Allahu ba za mu samu damar saka muku ita a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Arewa Nishaɗi TV ba saboda ya samu matsala. Kawai dai muna aiki da shi ne insha Allahu. Amma zan ajiye muku link ɗin tashar da za mu ringa saka muku shi, Kokowa Hausa TV insha Allahu. Ku je ku yi kallo insha Allah. Kokowa ta bana ta zo da abin ban mamaki insha Allahu. Ku muna subscribing sannan ku dawo mun ƙararrawa. Ku muna liking kuma ku yi sharing ɗin bidiyon mu iya muku insha Allahu. Za mu fara saka muku ita insha Allahu daga gobe insha Allahu. In Allah ya kai muna rai da marece. Sannan wanda gobe za mu ɗora insha Allah mu ringa saka muku kokowa zafafa insha Allah. Muna gode muku sosai game da ƙwarin gwiwar da kuke bamu a cikin channel ɗin namu mai suna Arewa Nishaɗi TV. Da Allah ku yi hankuri da Allah da abin da ya faru a lokacin da muka ƙi saka muku kokowa, to ba haka bane insha Allah. Channel ɗin nan ne ya lalace. Wallahi kawai dai mu ɗan saka muku ne don saboda nishaɗin ku. Amma insha Allah za mu gyara. Tashar kokowa ce kaɗai muka buɗa, ba mu saka muku komai in ba kokowa ba. Ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Kokowa Hausa TV. Ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna tare da ku, ku ne mu masoya insha Allah. Mun bar ku lahiya. Fatan alkhairi ga kowa da kowa.